Sayyada Sadiqa Jaruma, Zahra Ubatula Alima, Assalma Salima Salima, Rahmatu Rahima Rahima, Sadiya Mardiya Aliya, ita ce tsintsar Quraishiya, ta wuce Balkisu da Asiya, Kubra Hassana Sadiqiya, ita din tsokar Mahamudu ce, sannan ruhin jasadinsa ce, kuma ummi Abiha ya kace. Shin wai yaya take Fatima? Babban batu sai an durkusa, in san haka har ni na isa, ta wuce a misalta gun isa, ita din da yace ta gaban isa, in tana kusa ba wani mai isa, ko isar da isar ta take isa, ita ce ta mai da isa isa, ta isar mata har ta zamo isa, Nadiya gata ga su farisa, Alawiya Zara Mukarrama, assalamu alaikum ambato, wa alaikum salamu ku shishigo, ko yau ma mun kawo muku tsarabar mu ta begen Fadima, assalamu alaikum ambato, wa alaikum salamu ku shishigo, ko yau ma mun kawo muku tsarabar mu ta begen Fadima. Farkon batu sunan Rabu ne, Alwahidu Almuhyi gwani. Ya Almuta'ali Rabbana, Almuwahhidu kai mana lamuni. Zuljalala makajan ko ina cutukan muka yi muna magani. Ya muji muka ansa don isar sadiqa na mukarrama. Kai salati rabbi mafi yawa adadin da sani bai san shi ba. Ka daɗa shi kallon ka kai ta yin shi ka zaɓa ɗanka mujita ba. Alihi da sahabbai sa da su auliya uba zai yi na bar su ba. Sun dage sun yi shige fice sun jaddada kaunar Fadima. Assalamu alaikum Amadu wa alaikum salamu ku shigo. Ko yau ma mun kawo ku tsarabar mu da begen Fadima. Jijina ga waliyan auliya Ahmad Tijjani a kai da kai. Shehu Abdulkadir Jiyali kuka sa mai kaiwa har ya kai. Shehu Barhama Gausin zamani kawai da hisa in narke a kai. Shehu Wali Abdulmutalibi ya zo ya wuri kan Fadima. Sharifi baban Aisha ai dole na dunkula naukashi. Zube kasa in daɗa jinjinar ban girma in daɗa gaida shi. Ya ma'aiki gaji kan kaka sina abba Haruna kula da shi. Ga Abubakari mai shehu ne mai rangada begen Fadima. Assalamu alaikum Amadu wa alaikum salamu ku shigo. Ko yau ma mun kawo ku tsarabar mu da begen Fadima. Assalamu alaikum Nabila ya mashkura Jamila a gaida ke. Sayyadani dan maulanki ne mabarati nake gaida ke. Sayyada ki zuba mini sirrukan nan da ke sa abu ya wartsake. Ita jin daɗi har yanzu gobe cikin ki da tsalle ina tuma. Assalamu alaikum Nafisa zaɓaɓɓiya san ba wata ɗaya yake. Assalamu alaikum Naja'atu wadda tsira ke tsira da ke. Assalamu alaikum Zakiya wadda tsarki ke tsarki da ke. Sayyada wani ɗan maulanki ne ki daɗa mini nima in tsima. Assalamu alaikum Amadu wa alaikum salamu ku shigo. Ko yau ma mun kawo ku tsarabar mu da begen Fadima. Kada ban ce ta ƙura nazari mai hange bai hango ta ba. Ilimin an kawo an zuba ya tuke ba gane isar ta ba. Masanan duka sun yi zugum kawai kai da ka kira ta da ɗaya ba. Kai da zauna ka yi gum kawai ba a gane hakikar Fadima. Sanyi zafi duka ji muke amma ita Fadima kowa na jin yunwa ya ci amma ita Fadima kowa na kwansa kishi ya sha amma ita Fadima tabbas ta daban take Fadima matsayinta daban yake jaruma. Assalamu alaikum Amadu wa alaikum salamu ku shigo. Ko yau ma mun kawo ku tsarabar mu da begen Fadima. In har kaga haske ya fito ko ina ne to haskenta ne. Martaba da isa ko matsayi daraja girma girmanta ne. In har ka gano wata ɗaukaka ko ina ne to matsayinta ne. Kargata Allah Zara ce kai dai rike begen Fadima.
kai dan matashi da ka ta in miƙe in kai da zara ƴan mutanen kirki ɗan ambato muna gaishe ki domin cikar isar matsayinki mun tabbatar da ba tamkarki matar Aliyu gwarzon yaƙi in dai kina guri ba sarki domin ku ba a ja da isarki matsayinki ya fi ƙarfin mulki assalatu wassalamu alaiki matar mujaddadi alzaki na shaida zara ba tamkarki babu wata ya da ta yi kamar ki duk mai martaba tana ƙasan sawunki dole ne na ce labbaiki Nazifi dole in koɗa ta mai ambaton ta bai tozarta in ka so ta dole ne ka azurta in ko ka ƙi ta dole ne ka tsaya ta. Nazifi da ka ta in furta dan matashi in gaishe ta in bayyanar da martabar sunanta ba a zagin diyar da ke da suna binta ba a dangwara bale a da ke ta gara dan cikar matsayinta. Fushinta ne fushin Allahu da an taɓa ta ba wani sulhu don kwasu suke da ilahu zara ‘yar Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum Muhammadu wa alaikum salamu ku shigo koya ma man kawo ku tsarabar mu da begen Fadima. Ita dai ta daban take Fadima haskenta daban yake Fadima ƴaƴanta daban suke Fadima natsuwarta daban take Fadima mai tsantsar kunya Fadima tsayuwarta daban take Fadima tafiyarta daban take Fadima murmushinta daban yake Fadima sautinta daban yake Fadima ko adanta daban yake Fadima jandirinta daban yake Fadima mai feshin haske Fadima kwaliyarta daban take Fadima sheki ta kai mai kyalkyali tsaf take mai kyan tozali best lady ce matar Ali kai ku tafa ku yi amshi idan har da gaske kuke son Fadima. Assalamu alaikum Muhammadu wa alaikum salamu ku shigo koya ma mun kawo muku tsarabar mu da begen Fadima. Masu bege ya masu miya sai da Zahara ki kula da mu. Dan matashin nan ne ta si'u dan gata Nazifi mun gamu. Sada mu yan amshi sayyida masu sauraro ki hada da mu. Jinjina Hafiz Abdullah mai ambato jalilan Fadima. Assalamu alaikum Muhammadu wa alaikum salamu ku shigo koyau ma mun kawo muku tsarabar mu da begen Fadima. Assalamu alaikum Muhammadu wa alaikum salamu ku shigo koyau ma mun kawo muku tsarabar mu da begen Fadima.